inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar aboki Allah ya ji ɗanka, Allah ya ma rahama. Allahu akbar, Allahu akbar, kamar aboki. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar aboki Allah ya ji ɗanka, kamar aboki. Allah ya maka rahama, kamar aboki. Allah ya maka rahama. Allah ya ji kanka kamar aboki. Ubangiji ya san da zuwan ka kamar aboki. Dan Allah addu'a maraka dan Allah Mun yi rashin ka kamar aboki. Allah ya ji kanka. amma ban da ni haƙuri ba wani gatan da zamu yi masa. duniya aikin banza rayuwar ɗan adam. Na tsani komai, ba na san komai, na tsani komai a duniya. Ina da layi da yin raji'una. Dole ne ga gobe ba an turo mu duniya ya bada man bayyana komai. Assalamu alaikum al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah ya kai mu anjima misalin karfe 7 na safiyar talata za a yi jana'izar Kamal Aboki a nan Hotoro. Ubangiji Allah ya ji kansa, ya riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Allah Ubangiji ya ji kanshi da gafara. Idan anjima misalin karfe 7 za a yi jana'izar shi. Insha Allah na ranar yau dinnan talata. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa da rahama. Allah Ubangiji ya sa dukkan ɗaukakin musulmi mai mutuwar shahada. Allah Ubangiji ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah Ubangiji ka shirye mu ta farkin addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan Kamal. Kulli nafsin za'iqatul maut. Dukkan mere mamaci ne. Amma da Allah ina kira ga maza 'yan uwana. Ku daina hawa wannan motar hais ɗin nan. Ku daina hawa hais. Sahilan mota ce tana kashe bayan Allah. Duk da mutuwa sila ce, wannan mota ita ce ta yi sanadiyar mutuwa babban yayana. Yau wannan motar ta yi sanadiyar mutuwa maƙaucina. Kuma abokin aiki na wanda idan ihu zai ciyo ne kamar aboki. Ku daina hawa hais, ba su da hankali. Ku daina hawa hais, don Allah ku daina hawa wannan mota hais.